To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group ɗinku. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda wani kuka Aisha ta fashe da shi ta rungume shi. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. So take ta yi magana amma ta kasa. Har sai da ke tsaye tana leƙen su ta tafa hannuwa ta da fasa salati. Ta yi cikin gida cikin gudu-gudu tana cewa, jama'a yau na ga abin da ya ishe ni bai ishe Allah ba. Karuwanci har kofar gida a gaban uwa bainan nasi. Jama'a ku fito ku ga ikon Allah. Inna da ke tsaye ta yi saurin ƙarasawa ta ɓamɓare Aisha daga jikin Umar. Da ƙyar ta yi cikin gida da ita ganin har an fara taruwa a wurin. Kamar wani babban abin ne ya faru. Umar ya bi su da kallo sawaye masu ɗumi suka zubo a kan kuncinsa. Saurin goge su ya buɗe Prince cikin mawuyacin hali. Da kuncin zuciya ya shiga ya zauna. Ado driver da ke kallon sa ya girgiza kai cikin tausayawa ya kunna motar. Umar ya ɗago kansa da ƙyar ya yi wa gidansa Aisha kallon ƙarshe. Har lokacin sautin kukanta bai gushe daga cikin zuciya da kunnensa ba, kuma ya san har abada ba zai taɓa gushewa ba. Limshe idanunsa ya yi a hankali lokacin da ya ji Ado direba ya ja mota. Sun fara tafiya. Ailusa ya faɗa hakan a zuciyarsa. Wannan yau gaba ɗaya cikin kuka Aisha ta yi shi. Ba taɓa tsintar kanta a cikin damuwa da tashin hankalin zuci irin wannan ba a rayuwarta. Ko lokacin tafiyar su Ma'u ba ta ji abin da take ji ba yanzu a cikin zuciyarta. Ta kasa yardar wa kanta yaya Umar ɗinta ya tafi. Ta kasa yarda ba za ta gan shi ba. An jima ba. Ta kasa yadda idan ta tashi gobe da safe ba za ta gan shi ba. Ta kasa yadda ya tafi ya bar ta. Gani take duk ƙarya ne ko kuma farki take yi za ta farka. Inna ma duk jikinta babu daɗi haka take jinsa. Ga tausayin Aisha ga kuma kewar uwar da za su yi. Dan sabo ba ƙarya ba ne. Ko dabba ce da kai kuka rabu sai ka ji babu daɗi. Na rashin ganin girmawarta balle mutumin ya nuna maka ƙauna a lokacin da kowa yake gudunka. Ya ja ka a jiki ya nuna maka kai ma wani ne, kai ma mutum ne mai daraja kamar kowa. Ya fitar da kai daga cikin halin kunci da matsi na rayuwa. Da magariba Aisha tana kwance a kan gado zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Inna ta shigo ɗakin don yin sallah. Kallon inda take ta yi ta ce, za ki iya yin sallah kuwa? Girgiza mata kai Inna ta yi. Inna ta ce Allah ya ƙara sauƙi. Bari na yi sallah da baki magani ki sha. Sai ki daure ki yi sallah. Hawaye kawai Aisha take yi wani irin zafi da ciwo take ji a ƙirjinta. Ga ciwon kai da ciwon ciki da ya bijiro mata lokaci ɗaya. Ga sanyin da take ji yana shiga cikin ƙasusuwan jikinta. Ga idanunta da ke mata zafi saboda kukan da ta sha. Ta rasa ina ma za ta saka ranta ta ji daɗi. Ajiyar zuciya kawai take saukewa akai-akai. Bayan Inna ta idar da sallah, ta zo ta ɗaga ta, ta zaunar da ita tana yi mata sannu. Ragowar wani yagwat da Umar ya kawo mata ta ɗauko. Cikin lallami ta ce ki sha wannan sai ki sha maganin. Kawar da kai ta ce ba zan iya sha ba Inna. Ciki na ciwo yake min. Inna ta ce yunwa ce fa, yau kwata-kwata baki ci abinci ba. Ki sha wannan ɗin za ki ji daɗi. Da ƙyar Inna ta samu Aisha ta ɗan kurɓi yagwat ɗin ta koma ta kwanta. Inna tana shafa kanta ta ce, a kullum ina faɗa miki, ki dinga haƙuri da rayuwa a duk yadda ta zo miki Aisha. Ki yi haƙuri ki cire damuwar tafiyar yaron nan daga cikin ranki. Kar wani ciwon ya kama ki. Cikin rawan murya ta ce shikenan fa ba mu da kowa a cikin garin nan. Yanzu za a ci gaba da zagin mu da yi mana rashin mutunci. Tunda mai tare mana ya tafi. Inna ta ce muna da Allah. A lokacin da su Ma'u suka tafi haka kika ce. Bayan tafiyarsu babu jima kuma sai Allah ya aiko mana da Umar. To yanzu ma shi zai taimake mu ya ba mu yanda za mu. Ki daure zuciyarki ki cire komai na damuwa daga cikinta. Ko za ki samu ki ɗan yi bacci zuciyarki ta huta. Limshe ido kawai ta yi amma ta san yau duk iya satar bacci ba zai ɗauke ta ba. Don ba ta da nutsuwar yinsa ko kaɗan. Washe gari ta tashi jikin nata da ɗan sauƙi. Ta kuma daure iyayinta don ganin ba ta yi kuka ba. Saboda kar ta tayarwa da Inna hankali. Tun safe matan gidan suke zariya a ɓangaren su. Suna yada musu maganganu da habaici akan tafiyar Umar.
Daga mai shigowa da shewa sai mai shigowa tana guda. Inna dai ko kallon inda suke ba ta yi. Balle kuma Aisha da ta ji zaman garin gaba ɗaya ya ƙara fice mata a rai. Jiya wajen 10 na dare haka iya ta zo ta ƙarewa Inna zagi tas akan kwakwazon da Hansai ta yi na Aisha ta rungume Umar. Har 12 dare bata bar Inna ta huta ba. Kusan sati Aisha ta yi tana jinya kafin ta samu sauki. Bayan ta sha allurai har da ƙarin ruwa, ta ji sauƙin zazzabin da ciwon kai. Ciwon cikin ne dai ya ƙi mata sauƙi. Dan cikin dare haka za ta tashi ta kasa bacci, ta yi ta juye-juye tana hawaye. Sai Inna ta yi mata tofi a ruwa ta bata ta sha sannan yake lafa mata. Yau da yamma Aisha tana kwance a tsakar gida. Idanunta a limshe amma ba bacci take yi ba. Tunanin Umar take yi da momin ɗinsu da suka gudana, masu tsayawa mutum a zuci. Lokuta da dama sai kamshinsa ya ta mata gizo a cikin hancinta. Ta ji kamar yana kusa da ita. Za ta ji daddaɗan muryarsa. A hankali ta saka hannu ta share hawayen da ya zubo mata. Sannan ta juyar da kanta inda take jiyo sautin muryar Inna tana karatun Alƙur'ani. Cikin muryar marasa lafiya mai cike da damuwa ta ce, Inna har yau bai kira ba ko? Inna bata amsa mata ba sai da ta kai ƙarshen aya. Ta dube ta cikin rashin jin daɗi ta ce, ke da wayar ko da yaushe take hannunki da ita ke kwana kike komai. A inda ya kira zaki ji. Aisha ta ce ki kai wurin Abba mai caji an jima ya duba dai. Ko an kira gani ne biki ba. Inna ta ce amma ai da za a ji ƙarar kiran ko? Aisha ta ce to ki kai a duba lambobin cikin wayar a kira. Na san ba za a rasa tasa ba. Idan ma babu sai mu ce wanda muka kira don Allah ya turo mana lambarsa. Muna son kiran sani. Inna ta ce to. Aisha ta lalubo wayar da koda yaushe tana kusa da ita tana jiran tsammanin kiran Umar a cikinta. Amma har yau sati guda da tafiyarsa bai kira ba. Abin da yake ƙara ɗaga mata hankali kenan. Ta kasa samun nutsuwar zuci. Daddanna wayar ta shiga yi ba tare da ta san inda take dannawar ba. Inna ta ce ki ajiye wayar kai ki shiga wani gurin da za ta samu matsala kuma. Ba ta ce komai ba ta ajiye wayar. Duk maganganun da ta yi cikin dauriya ta risu. Don ba ƙaramin ciwo cikin ta yake yi mata ba. Lokaci ɗaya ta ji ya yi mata wata irin murɗawa. Da sauri ta tashi zaune tana salati. Hannayenta duka akan cikin nata. A kiɗime Inna ta yi kanta ta riƙe ta tare da tambayar ta lafiya. Babu bakin amsawa saboda aman da ta ji ya taso mata. A hanzarci ta miƙe da nufin ta ƙarasa bakin rariya. Sai dai bai fita ko uku ta yi ba ta tsugunna ta fara kilaya ama. Inna da ke bin inda ta tashi da kallo ganin abin da ke gurin. Ta dago ta kalle ta cikin wani irin yanayi. Sosai ta yi aman, hakan ya ƙara galabaitar da ita. Taimaka mata Inna ta yi ta wanke fuskarta ta cire kayan jikinta. Ta sauya wani ta koma ta kwanta tana numfarfashi. Inna tana gyara mata kwanciya ta ce, Sannu, bari na je kemis na karɓo miki magani da auduga. Daga mata kai ta yi duk da bata fahimci audugan me take nufi ba. Murɗawar cikin nata ya yi mata sauƙi. Hakan ya sa take ta sauke ajiyar zuciya. Wani irin abu take ji yana fita daga jikinta wanda ya kasance baƙo a gurinta. Tunani ta dinga yi akan hakan amma bata fahimci komai ba har Inna ta je ta dawo. Bayan ta yi wanka, Inna ta bata pants ɗin da ta saka mata fad a jiki, kamar yadda nas ɗin da ke zaune a kemis ɗin ta yi mata bayani. Cikin mamaki Aisha ta ce, Inna mene wannan na ji shi a jikin wanda? Auduga ce wadda zaki na amfani da ita har jinin al'adar da kika fara ya ɗauki. Aiki san menene shi ko? Gabanta ne ya faɗi, jikinta ya wani irin sanyi ƙalau. Ta san me jinin haila yake nufi. Malamar da suke zuwa gurin ta karatu ta yi musu bayani akan shi sosai. Ba tare da ta san dalili ba ta jawaye ya zubo mata. Ki saka wandon kar kuma ki ɓaci mana. Cikin tsananin jin kunyar Inna ta fashe da kuka tare da sakan wandon. Umarni Inna ta bata akan ta zauna za su yi magana. Bata yi musu ba ta zauna tana share hawaye. Cikin nasiha Inna ta ce menene kukan kuma? Abin da ba kanki farau ba? Duk macen da kika gani a duniya tana yin jinin al'ada in dai ta kai munzalin farawa. Wanda ba sa yi kuma yawanci ciwo ne. A yanda aka ce zai yi wahala su haihu in ba wani ikon Allah ba. Ita dai bata ce komai ba sai kukan ta ci gaba da yi. Nasiha sosai Inna ta yi mata akan yanzu girma ya hau kanta. An fara rubuta zunubi da lada kamar kowa.
Don haka ta ji tsoron Allah a duk inda take tare da tsare mutuncinta. Ita dai bata tanka ba, kunya da yanayin da take ciki ya hana ta magana. Bayan ta ci abinci ta sha magani ta kwanta bacci. Hayaniyar iya da ta shigo tana yi wa Inna tijarar da ta saba ce ya tashe ta daga baccin. Lokacin har an yi sallar isha. Tsaki ta ja tare da tashi ta fito tsakar gida cikin laliban hanya. Duk da yadda take jin rashin ƙwarin jikinta da cikinta da ya ɗaure mata. Amma ta daure ta ce wa iya, wai don Allah iya, me muka tsare miki ne a gidan nan? Da kullum kike zuwa ki ishe mu da masifa. A kufula iya ta ce ban sani ba. Wato wuyanki ya yi kauri ko? Yar mitsitsiya da ke amma har za ki faɗa mini wannan magana. Ki ji da rashin ganin da ba kya yi mana. Masu idan ma sun yi shiru sai ke makauniya ce mai bakin magana? Ai Allah ne ya yi ni a haka, ba ni na yi kaina ba. Ke rufe mini baki, me fito da ke ma daga ɗaki? Inna ta katse ta cikin tsawa. Kuka ta fashe da shi ta ce, to Inna kullum sai ta zo ta dinga zagin ki, kuma biki yi mata komai ba. Ta yi magana cikin tsantsar takaici. Ki ci gaba da magana tun da ban isa in ce ki yi shiru ki yi ba. Kwafa ta juya ta fita tana ci gaba da masifa. Duban Aisha Inna ta yi ta ce, kar ki kuma yi mini haka Aisha. Ko sa'ar ki ce, iyan da zaki dinga mayar mata da magana. A raunana ta ce ki yi haƙuri ba zan kuma ba. Shikenan bari na haɗa miki ruwa ki yi wanka. Dama yanzu nake shirin tashin ki. Bata ce komai ba ta samu guri ta zauna. Zuciyarta cike da damuwar rashin jin Umar da masifar gidansu da ba ta ƙarewa. A sanye ta ce, ina wayan nan Inna, bai kira ba ko? Girgiza kai Inna ta yi cikin tausayawa ta ce bai kira ba. Ki yi haƙuri ki cire damuwar hakan daga ranki. Addu'a ya kamata ki masa Allah ya sa yana lafiya. Insha Allahu, ya ce akwai karatun Ƙur'ani a cikin wayar. Ki ɗauko ki kunna mini. Ai ban san ta yadda zan kamo ba, amma bari an jima idan zan je shago siyayya. Sai mu biya gurin mai caji ya kunna miki. Kwana 3 Aisha ta tana jinin sannan ya ɗauke. Kamar yadda Inna ta sanar mata alamar da za ta ji ta san ya ɗauke. Tana ji ta sanar da ita. Duk da an koya musu yadda ake wankan tsarki, amma sai da Inna ta ƙara yi mata bita domin ta yi shi yadda ya kamata. A ranar Inna ta irga kuɗaɗen da Umar ya bata da zai tafi. 110 ne. Ta zazzaruwar sun yi amfani da su saura 200. Cikin farin ciki ta haɗa musu kayansu don tafiya asibitin Kano gobe a duba Aisha. Dama jira take ta samu tsarki sai su tafi. Wai Haulatu ba za ki bar kukan nan ba? Na ce ki kwantar da hankalinki in dai Umar ne zai zo da ƙafafun shi har inda muke. Ina nan ina shiri akan haka. Haulatu da ke gunjin kuka ta ce yaushe zai zo to. Tunda ya tafi ke ce mini haka. Kuma yau an fi sati da tafiyar tasa bai dawo ba. Cikin lallami uwa ta ce, gaggawar me kike yi ne? Ki bi komai a sannu zai zo ne ai. Zambara baki ta ce, gaskiya ni dai na gaji da jira. So nake kawai na ganshi ko na ji muryar shi. Ki je gurin sarki ki karɓo mana lambarsa, na san ba zai rasa ba. Shiru uwa ta yi cikin nazari. Sannan ta ce, a baya na je na karɓo lambar mahaifiyarsa. Yanzu kuma na koma na karɓo tasa ba zai yiwu ba gaskiya. Kin san sarki da saurin gane abu, dole zai fuskanci akwai abin da muke kullawa. Sai dai mu je gurin su waccan makauniyar yarinya. Na san ba za su rasa ba. Kina ganin za su bamu kuma uwa? Na san me zan ce musu da dole za su bamu. Tashi ki dauko min gilina mu je yanzu. Da zafi ake dukan ƙarfi. Cikin farin ciki Haulat ta share hawayen fuskar ta tare da miƙewa. Aisha tana zaune a tsakar gida ta yi tagumi. Tana tunanin Umar, sa Haulat suka kwaɗa sallama. A sanye ta amsa musu. Haulat da ke binta da kallon tsana ta ce, Asaban ba ta nan ne? Cikin jin haushin yadda Haulatu ta gatsa mata sunan Inna Aisha ta ce me ya faru. Kafin Haulatu ta kuma magana Inna ta fito daga bayan gidan da ta zaga. Da fara'a take duban uwa. Ku ne a tafi, sannan ku da zuwa, ku zauna mana. Kwa tsaya tsaye, ta yi magana tana ware musu tabarmar da Aisha take zaune. Bayan sun zauna ta kawo musu ruwa. Uwa ta dube da ta ce Asabe, lambar waya muka zo karɓa a gurinku. Cikin mamaki Inna ta ce lambar wayarwa. Ta Umar, baƙon yaron da ya zauna a gidanmu, don mun san ba za ku rasa ba. Dam gaban Aisha yanke ya faɗi.
Da sauri ta dago kanta amma bata ce komai ba. Ayya, ai ko ba mu da lambar shi. Dan kwana 3 mun je gurin mai caji akan ya duba mana cikin wayar da ya bar mana. Ko akwai lambar waya amma ya ce ma babu. Daga ta kamfanin layi sai ta layin da yake cikin waya. Sai dai in ba za ku ba mu bane kawai, amma mun san kuna da ita. Haulat ta katse Inna cikin rashin da'a. Inna bata ce komai ba, sai kallon yarinyar da take cikin mamaki. Bata fuska wata ita ce, to ai shi ya ce mu zo mu karba a gurin ku, saboda yana so su dinga waya da Haulatu. Da zai tafi kuma ya manta yana sauri bai bata ba. Abin da yasa ba muka zo saboda kar ya gaji da jiran kiran mu. Ga rashin jin muryarta da baya yi, zai iya jefa shi cikin wani hali. Kin san ba karamin ƙaunarta yake ba. To sai ku jira idan ya gaji da rashin jin muryar tata, ya dawo garin ya ba ku lambar da kansa. Ina ganin hakan zai fi kyau ko? Inna ta faɗa haka cikin haɗe rai. Ko biki faɗa ba ma zai dawo. Tunda ya gani yana so, 'yan bakin ciki sai dai su mutu. Yarinya 'yar dangi da asali zai aura, ba bakin haure ba. Dan murmushi kawai Inna ta bata ce komai ba. Zuciya babu daɗi, su wasu suka zura takalmansa suka bice. Aisha da ta yi mutuwar zaune cikin bugawar zuciya tun lokacin da uwa ta ambaci soyayya tsakanin Umar da Haulatu. Ta jawo wasu hawaye masu ɗumi sun shiga rige-rigen zuba a kan kuncinta. Ba tare da ta san dalili ba. Ita tana nan tana zaman jiran kiran shi. Ashe ba ta ita yake ba. Ko tantama ba ta yi, wannan dalilin ne ya hana shi kiranta. Kada ki bari wannan zancen ƙanzon kuriƙen ya yi tasiri a zuciyarki. Na san yanzu ƙaramin tunaninki ya baki abin da ba shi ne ba. Inna ta faɗa haka cikin tausasa harshe. Ajiyar zuciya ta sauke ba don kalaman Inna sun gamsar da ita ba, duk da ƙarancin shekarunta. Amma kalaman uwa ba ƙaramin dukan zuciyarta suka yi ba. Ba ta san menene su ba, balle kuma kishi. Abin da ta sani kawai ta damu da Umar. A halin yanzu babu abin da take bukata sama da ta ƙara jin muryarsa. Ta ji shi a kusa da ita yana yi mata hira. Ta ji daddaɗan ƙamshinsa gami da dariyarsa, mai sa ta ji sanyi a cikin ranta. Gocewa ta yi ta kwanta a gurin saboda jin kanta ya fara juya mata. Wani irin haushin Haulat ta ji ya kama mata zuciya. Tsaki ta ja a fili ba tare da ta san ta yi haka ba. Inna da ke lura da yanayin da take ciki ta miƙe don ci gaba da haɗa musu kayansu, don gobe asubanci za su yi zuwa Kano. Kama a mafarki wayar da Umar ya bar musu ta fara ringin. Wata irin zabura Aisha ta yi ta fara laluban wayar da ke gefenta. Jikinta har rawa yake saboda tsabar zaƙuwa da zumuɗin jin muryarsa da take. Ta yi nasarar lalubo wayar ta riƙe a hannunta. Ajiyar zuciya ta saki mai ƙarfi tare da faɗin. Inna, ana kira ki zo ki ɗaga kar ta katse. Karɓar wayar Inna ta yi da niyyar ɗagawa, kafin ta ɗaga wayar ta saka battery shutdown ta ɗauki. Yauwa ba ni in kin ɗaga. Aisha ta faɗa haka tana yawo da hannunta a cikin iska, tamkar za ta cifki babu. A sanye Inna ta ce, ban kai ga ɗagawa ba ta mutu. Ina ji caji ne ya ƙare. A gigice Aisha ta ce, inna lillahi. Kunna dai mu gani ko batir ɗin ne ya goce. Inna ba ta yi musu ba ta kunna waya. Ƙara mutuwa wayar ta yi alamun dai babu caji. Cikin damuwa na ganin samu da rashi Aisha ta miƙe. Tana faɗin bar na kai ta wurin caji. Idan kina ganin hanya ba, mene haka ne wai Aisha kike yi? Dukkin biki gigice saboda an kira waya. Shi ne ma ko ba shi bane wanda ke ta kulafaci. Oho, kin ga Aisha, ki raba kanki da abin da ya fi ƙarfinki. Ki cire damuwar yaron nan daga ranki. Komawa ta yi ta zauna ta da saka kuka. Cikin raunin murya ta ce, Inna, shi kaɗai ne fa wanda ya soma a cikin garin nan. Bayan Innar Ma'u, shi ne abokin hirata. Tunda ya tafi na koma halin zaman kaɗaici. Idan na damu da kiran shi laifi ne? Idan kuma laifi ne, ki yi haƙuri na daina. Wani irin sanyi jikin Inna ya yi. Tausayin Aisha ya cika mata zuciya. Tabbas, idan kana cikin hali na kunci da kaɗaici, ka samu mai ɗebe makewa lokaci ɗaya, kuma ya tafi dole ka damu. Cikin kwantar da murya ta ce ko kaɗan abin da kika yi ba laifi ba ne. Kawai dai ina so ki rage damuwar da kika saka a ranki ne. Kawo wayar yanzu na kai ta wurin caji. Kar a kuma kira a ji a kashe. Share hawayen fuskata ta yi ta miƙa mata wayar. Sai bayan isha'i Inna ta je ta karɓo wayar. Ta ce wa mai cajin ya kunna ya duba gurin kira ya kira mata lambar da aka kira.
To masu saurare za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.